Zazzafan shirin fim ɗin wata shida, sashi na 5, episode 1, wanda zai zo muku a yau dinnan ranar 12 ga watan August, shekarar 2026. To masu raro dai a yanzu haka sai ku gyara zama tsab da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu ɗauke da zazzafan sanarwar wacce muke tafa da ita dangane da zazzafan shirin fim ɗin na wata shida, sannan ku kuma ji irin yadda take kayawa a cikin shirin fim ɗin, kasancewar irin yadda muka zo muku da zazzafan sharhi a yanzu haka na kaɗan daga cikin shirin fim ɗin na wata shida wanda zai zo muku a yau ɗin ranar Laraba ranar 12 ga watan August ɗin, wanda a yanzu haka dai babu shakka masu sauraro za ku ji cewa tabbas Shatufa ta buwayi Ɗahiru, haka zalika kuma ta gagari Kawun Zara, don a yanzu haka babu shakka za ku ji cewa a lokacin da aka ajiye ta a kamfanin Kawun Zara don ta gudanar da aiki, babu shakka za ku ji cewa a lokacin da Kawun Zara ya zo yana mata faɗa har ya iya ɗaukan hannu ya mare ta, kuma a lokacin ita ma ta daga hannu ta rama marin da ya mata, wanda hakan ya matukar ba masoya kallon shirin fim din na wata shida mamaki, kasancewar irin yadda Ɗahiru ya zara ido ya kuma nuna alamar tsoro ganin irin yadda Shatu ta daga hannu ta mari Kawun Zara, wanda a yanzu haka dai tabbas masu sauraro sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu dauke da zazzafan sanarwar wacce muke tafa da ita, sannan ku kuma ji zazzafan shirin fim din na wata shida, kasancewar irin yadda ya ƙara zuwa da salo da kuma irin abubuwan ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Tabbas a yanzu haka dai babu shakka masu sauraro idan wannan shine zuwan ku na farko wannan shafin namu mai albarka na muryar Kawu TV, muna mai ƙara tunatar muku ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun sharhinmu da kuma zafafan rahotannin namu waɗanda muke ɗauke da su ɗin da zarar mun ɗora, wanda a yanzu haka dai babu shakka masu sauraro za ku ji cewa tabbas shirin fim ɗin wata shida ya zo da sabon salo da kuma sabon tsari, kasancewar irin yadda Shatu ta ga cewa fa tabbas a yanzu haka ta kasa yadda za ta yi da Hama, a lokacin da Hama ta ɗauki hannu ta mari Kawun Zara, tabbas hakan ya matuƙar bata mamaki, a lokacin Shatu ta zo don ta kama Hama ta kuma gurfanar da ita a gaban kotu don ganin cewa an yanke mata hukunci a bisa matsayin mahaukaciya, wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa daga ƙarshe dai Ɗahiru ya fito ya bayyana wa Shatu cewa tabbas wannan fa ba Zara bace, Hama ce wacce aka kawo ta daga ƙauye zuwa birni don ganin cewa sun yi aiki tare da Kawu na kowa, sai gashi a yanzu haka fa tabbas Kawu na kowa ya fara gane kuransa a cikin shirin fim ɗin, wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa tabbas Ɗahiru duk irin masifarsa da kuma irin yadda ya kai ga nuna rashin son yadda akan wato Shatu, a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa Shatu fa sai da ta kawo ƙarshen Ɗahiru, sannan kuma ta bayyana cewa tabbas tana so ta ga ƴar uwarta Zaran birni. Babu shakka akwai gagarumar cakwakiya a cikin shirin fim ɗin na wata shida, wanda a yanzu haka dai muke mai ƙara tunatar muku ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da tashar nan ta ɗan Hausa don ganin irin yadda shirin fim ɗin ya ƙara zuwa da sabon salo da kuma sabon tsari bayan kawo muku zazzafan sanarwa kan ranar da za a dawo haska shirin fim ɗin. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kawu TV. Tabbas a yanzu haka masu sauraro da zarar kun kalli wannan shirin fim ɗin na wata shida za ku ga yadda shirin fim ɗin ya kasance, sannan za ku kuma ga irin yadda shirin ya zo da sabon salo, kasancewar irin yadda Zara ta fa nuna tabbas kwarai da gaske ita fa dole sai an raba zamansu da Ɗahiru. Sai dai amma a yanzu haka babu shakka za ku ji cewa a lokacin da Adil shi ma ya je zauna a ƙauye don ganin cewa sun tattauna tare da Hama, sannan ya kuma fuskance ta don ta fuskance shi, kasancewar irin yadda Hama ta nuna ita fa ba za ta iya tarayya da wani ɗan birni ba, hakan ya tabbatar da Adil cewa tabbas Adil gare ya koma gidansu ya je ya duba jikin mahaifinsa ko hakan zai sa ya ci gaba da zamun zaman lafiya. Bayan kasancewar irin abubuwan da Hama ke ci gaba da shiryawa a lokacin da aka kawo ta birni, daga ƙarshe dai za ku ji cewa tabbas ta gagari Kawu na kowa, sannan kuma ta gagari Ɗahiru da kuma shi kanshi Adil ɗin, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas auren Hama sai an samu jajirtaccen namiji. To masu sauraro me za ku iya cewa dangane da zazzafan shirin fim ɗin na wata shida da kuma kasancewa irin tafiya hutun tsawon lokaci da aka yi? Za mu so mu ji ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyon. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kawu TV. Ku da yanzu haka muke mai ƙara tunatar muku don ci gaba da samun cikakkun labaranmu. Ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaba don ci gaba da kawo muku cikakkun bidiyon namu da kuma zafafan rahotannin waɗanda muke ɗauke da su din da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kawu TV. Sannan muna mai ƙara tunatar muku masu sauraro kafin ku wuce wannan bidiyon za ku iya ajiye mana comment ɗinku a ƙasan wannan bidiyon don mu tabbatar da cewa tabbas shirin fim ɗin wata shida yana ƙayatar da ku, sannan ya kuma faɗakar da masu sauraron sa.